wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah ya tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni sunana Nura Shehu Ahmad. An haife ni 1957 a watan 7, 10 ga watan 7. Kuma na yi makarantar firamare, na yi sakandire, sannan kuma na je wata makaranta a Ingila, Bata Mills, 1977 zuwa 1974 zuwa 77. Sannan kuma na dawo na kama aiki a matsayin AEO a asibitin Nasarawa, ma'aikatar lafiya. Na yi shekara ɗaya nan, sannan kuma daga nan aka maida ni, da aka ƙirƙiro Health Service Board aka maida ni can, na zauna briefly a nan ofis ɗin registry, daga nan kuma na headquarter ɗin. Daga nan kuma aka maida ni Cabinet Office. Na Cabinet Office na tafi Kaduna Polytechnic, inda muka yi diploma a Management Studies, shekara 2 muka dawo 81. Da muka dawo kuma sannan aka maida ni office Ministry of Information Kano a 1981. Daga nan zuwa office ɗin Head of Service. To kuma daga nan na 82 na tafi Ingila London School of Accountancy. Daga nan kuma muna yin wannan karatun, a shekarar mahaifi ya samu rashin lafiya muka dawo gida. Muka zo muka yi jiyyarsa, Allah ya sa ya rasu a 84. Aka ya rasu a 84, kuma sannan ni a September 84 aka naɗa ni sarauta a matsayin hakimin Bagwai kuma ɗan madamin Kano. To a shekarar 85 kuma January, Mai Martaba Sarki Marigayi Allah ya ji ƙansa, ya ba ni izini ya ce in sake komawa. To na je can na yi shekara 2, na dawo 86. Da na dawo 86 kuma na ci gaba da aikina na sarauta. Ina can Bagwai, daga Bagwai bayan na shekara 41 a can, kuma aka dawo da ni Ungwaggo. To kuma yanzu a Ungwaggon nake, kuma cikin yardar Allah kamar yadda ka faɗa dai, mun zauna da Marigayi Mai Martaba Sarki, mun zauna da Madakin Kano Bello a matsayin Senior Counsellor, da baffanmu Madaki Ibrahim Shegari, mun zauna da su, sun riƙe ofis ɗin na Senior Counsellor, kuma mun ƙaru da su wajen harkar aiki. Amma dai mun fi daɗewa da Galadima Abbas Sunusi, kuma ya taimaka ƙwarai da gaske wajen duk abin da yake ba mu sani ba, ko da takarda za mu rubuta zan je wajen shi in tambaye shi ya kamata a rubuto ga abu ya taso, kuma zai gaya min shi ne ga yadda za ka yi. Saboda haka mun ƙaru da shi sosai, mun ƙaru shi ma da shi Mai Martabar, kuma da manya lokacin wanda suke sarautar duk, su Madaki Bello, su shi Madaki Ibrahim Shegarin, duk cikin ikon Allah yanzu ga shi dama wanda ya rage dama daga Sarkin Bai, sai shi Galadima Abbas, wanda yanzu su ma ga shi ba su. Saboda haka Kano da Jigawa duk gaba ɗaya waɗanda dai suka tafi, babu wanda ya fi mu daɗewa a cikin dai harkar sarauta dai a wannan masarauta ta Kano.
To ina ɗan madamin Kano lokacin abun nan mai martaba sarki na yanzu, Sarki Muhammadu Sunusi na biyu, shi ne aka yi min canjin sarauta a 2017 kenan, aka yi Magajin Rafi. Kuma Ɓagwai ɗin kuma mun riga mun bar legacy in Allah ya yarda, wanda na harkar tarbiyya da hana dukkan wasu abubuwa wanda yake na ba daidai ba. Mun yi ƙoƙari mun kuma kafa kwamitin Jama'atun Nasirul Islam, wadda har makaranta muka yi ta 'yan matan aure wanda za a rinƙa koyar da su harkokin addini, da kuma mata yara ma, wadda muka sa wa sunan Alhaji Abdulƙadir Ɗantata, wadda yake shi ne ya gina mana ma makaranta, shi ya mana makarantar 'yan matan ma ya gina. To sai muka samu ta yara kuma muka saka mata sunan Abdulƙadir Ɗantata, amma ita saboda mutanen garin suka kasa ba da haɗin kai wajen biyan ɗan abin da aka sa musu, saboda haka muka rufe ta. Ba ta daɗe ba aka rufe ta. To kuma an yi fama da yawa abin da ya shafi harkar zaman lafiya, an ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Sai da ya kasance ma duk sati a gidana za a zauna a yi taron security, kuma duk matsalar da ta taso mu muke maganinta a local government ɗin gaba ɗaya. To ni dai ka gani, ni ba na kasuwanci, ina dai noma gwargwado abin da za mu samu mu ci, kuma da rufin asirin Allah. Amma ni ba na irin wannan tafe-tafen, ba na iya barin Ɓagwai. In ba na Ɓagwai ina Kano, kuma Allah nake in koma. Kuma ni ƙarfe 2 ma na dare za a tashe ni, waya ga wani abu ya taso, kuma zan tsaya. Wanda zan fito waje ne in ba da umarni in fito, wanda a waya ne zan bayar. Saboda haka har zamana shekarun nan ba ni da lokaci na kaina. Lokacin da kawai ba na nan shi kenan, ko na shigo Kano. Amma dai ko a Kanon ma za ka gani wani sa'in ƙarfe 2 an bugo min waya an ce ga ko wata rigima, ko an je an faɗa a kasuwa, an ji wani ciwo, ko kuma an samu wani ɓarawo ya yi kaza, ga shi nan dai. To haka, saboda haka ni wayata ba na kashewa. To kuma har yanzu ma duk da shekaru suna cimma, ba za a iya yin abin da ake da ba, amma dai har yanzu dai ana abun nan. Kuma har yanzu ma ni ba ni da lokaci na kaina. Ba na irin tafiye-tafiyen nan, ko a ce na tafi Abuja ko na tafi, saboda ina ganin ba zan iya tafiya in bar wa kaina wata matsala ba. Tunda duk dai abu dai kai kana nan, ya fi a ce ka sa wani ya maka riƙon gari ko wani abu. To abin da ba za a iya mantawa ba ai suna da yawa. Tunda yake magana dai shi ne mutum ya gani ya karɓu a wajen jama'a, kuma jama'a suna begensa, kuma an rabu da su lafiya, ana addu'a ana fatan alheri. To ba abin da ya fi wannan daɗi. Da a ce a'a ka bari kuma mutane suna cewa Allah wadai, ai ba daɗi. To ba na so in shiga cikin wannan magana sosai, amma dai magana ita ce, Ungwaggo kamar yadda ka faɗa tana kusa da birni, kuma matsalolinta ya fi na Ɓagwai yawa, musamman rigingimu na filaye. Can Ɓagwai rigingimun mu ai bai wuce na wannan ya shiga gonar wannan, a'a Fulani sun je sun abun nan, sun yi wa mutum ɓarna, ana tashin hankali, ana kisan kai da sauransu. Sai rigingimun aure kuma, da kuma rigingimu na zamani wanda yake ko fyaɗe ko irin waɗannan dai abubuwan.
To amma nan ai magana ce ta rigingimu kawai, wannan ya hau kan filin wannan, kuma a zo a yi ta ka rasa inda za ka yi, sai ka gani a'a wai akwai wasu wanda ake kiran wai ko menene, wai fili na gwamnati ne ko na menene sunansu, ƙungiya ce ma da yake fili na Allah ne. To waɗannan ka gani su ne babban matsalarmu, su je su hau filin mutum da daddare su yi gini. Har wannan abun nan mun kawo gaban sarki cewa ga abin da dagacinmu yake fama da shi na dausayi, wannan 'yan fili na Allah ne ɗin nan. Haka kawai don kai ya zo ya faɗi gaskiya sai a je a kai dagaci ƙara a wahalar da shi, 'yan sanda su rinƙa kiransa suna wahalar da shi. To wani abubuwa mu a matsayinmu ai ka ga magana ce ta mun sanar da masarauta, an sanar da abin nan kwamishina, ina jin daga gidan sarki an ce a je a sanar da kwamishina na land. To amma tun da yake maganar wani sa'in za ka gani da ma'aikatan land ɗin ake haɗa da irin wannan abubuwan ake yi, har alƙalai gare su fa waɗannan mutanen daban, wanda yake za a je ka ji ma wai an ce sai kawai alƙali ya ce wai gado ya raba, wai gado ma ya raba, wai kawo masa magana aka yi a filin wani, an samu wani ya hau filin wani kuma ya je ya kai wajen alƙali, wai alƙali ya ce wai gado ya raba, sai a maganar da aka kawo masa akan gado ne, ya raba gado, ya shiga cikin harkar daban, abubuwa na son zuciya dai ga su nan. To a ci gaba ya danganta ga ra'ayin mutum, amma ni dai ra'ayina ni har abada na fi so a rinƙa bin al'ada, ana kiyaye al'ada, maimakon a ce zamani ya cimma al'ada, idan zamani ya cimma al'ada to me amfaninmu, ai ba amfanin ma sarautar gaba ɗaya. To saboda haka mun fi so a abin nan, yanzu ka ga zuwa na Ungwaggo ɗin da kake faɗa ɗazu, abubuwa da yawa sai da na saita dagatai na je na same su. Ni ba zan yarda ka shigo min wajena ba rawani sai ka yi kuri ko kai abin nan, in ka shigo zan ce da kai ka koma, sai ka je ka in ma aro za ka yi, ni ban hana ka ka je ka yi aro ba. Sannan kuma shi kansa ma umarnin, ɗaukan umarnin da bin umarnin, na tsaya na gani cewa dole duk wani dagaci da aka yi umarni fa ya bi umarnin nan. Ba wani abu muke so ba, kyautatawa sarautar mu shi ne a gabanmu, shi ne gaba da komai, shi kuma muka zo muke dubawa kuma shi muke so mu gyara. To saboda haka dai irin waɗannan abubuwa, saboda haka ni ra'ayina ni a gyara sarautar, a mutunta sarautar, shi ne mafi a'ala a wurina. Wannan dai magana dai ita ce abin nan, an samu kai a zamani, wani irin zamani wanda yake kuma zamanin nan tafiya yake yi, sai dai abin nan mu taya shi addu'a cewa da mu da shi Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya, kuma dukkan wani abu wanda zai kawo wa sarauta fitina to Allah Ubangiji ya kau da shi. Abin da dai ake so kawai wannan gida na zuri'a ta Dabo, mu so muke su yi ta yi har mahadi. Ba ma son a ce kuma an samu wani canji a waɗannan zuri'a. Muna alfahari da abin nan, saboda kamar yadda mu sarkin Kano Abbas ai ka ga shi ya naɗa kakanmu Madaki Mamudu. To haka ta taho kuma har yanzu ake yi, saboda haka muna alfahari da wannan gida, kuma muna yi musu fatan alheri, kuma muna yi musu fatan gamawa lafiya, kuma muna fatan cewa kowane irin zamani aka shiga Allah Ubangiji ya ba da ikon haye zamanin, a yi lafiya a gama lafiya.
ce, ni kawai abin da muka sa a gaba muke yi kuma muke ta ƙoƙari a kai mu dai magana ce ta hana shaye-shaye da hana waɗannan su daba da wane ne, duk dai waɗannan abubuwa da suka shafi lalacewa da gurɓacewar tarbiyya, mu mun fi so a koma irin da. Ya kasance ‘ya'ya suna ganin girman iyayensu, suna ganin girman shugabannin unguwa, kuma abin nan ana mutunta juna, sannan kuma an sami ilimi, mutane sun sami ilimi an kau da jahilci. To kuma akan haka muke wannan abun nan ɗin, tunda muka je Ungwaggon akan abin da muke yi kenan kuma ana samun nasara, sai dai mu ƙara kiran jama'a su ƙara fahimtar mu kuma a ƙara samun nasara akan waɗannan abubuwa da aka sa a gaba.